Masu sauraro Assalamu alaikum, mai kawo muku rahotanni ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 wato agogon Najeriya da Nijar. Ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da Tinubu ya koma Najeriya bayan kusan mako 3 a ƙasashen Turai. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya koma ƙasar bayan shafe kusan mako 4 yana ƙasashen Turai. Tinubu ya sauka a Abuja, babban birnin ƙasar ne a yau Litinin da daddare. Cikin waɗanda suka tarbe shi akwai Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume da Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike da kuma Shugaban Ma'aikatan Fadar Shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. A ranar 2 ga watan Afrilu ne Tinubu ya fice daga Najeriya zuwa Faransa, inda daga can kuma ya zarce zuwa Birtaniya. Fadar Shugaban ƙasa ta ce tafiyar tasa ta aiki ne da kuma nazari kan manufofinsa gabanin cika shekara 2 da kama mulki. Al'ummar Najeriya na kokawa kan tsadar rayuwa sanadiyyar tashin farashi da matsin tattalin arziki daga wasu fannoni da gwamnatin shugaban ƙasar ta bijiro da su tun bayan karɓar mulki a watan Mayun 2023. Fararen hula da aka kashe a El Fasher na Sudan sun kai 600, inji likitoci. Likitoci a Sudan sun ce adadin mutanen da aka kashe a yammacin yankin Darfur ya ƙaru zuwa 600 cikin ƙasa da kwana 10. Wannan ne kashe-kashe mafi girma na farar hula tun bayan ɓarkewar yaƙin. Ƙungiyar Likitoci ta ƙasar Sudan ta ce fiye da mutum 20 aka kashe yayin da aka raunata wasu da dama a hari na baya-bayan nan da mayaƙan RSF suka kai jiya Lahadi a garin El Fasher da suka yi wa ƙawanya. Ƙungiyar ta ce mayaƙan sun yi lugudan wuta da makaman atilare, kuma sun fi mayar da hankalinsu kan unguwannin fararen hula. To masu sauraro a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.